Dan wasan tsakiya na Super Eagles wato Alhassan Yusuf ba zai buga a wasan da Najeriya za ta yi da Ivory Coast a gasar AFCON ta 2023 ranar Alhamis ba, saboda ya ji rauni. A cewar kocin kungiyar Jose Peseiro, Peseiro ya bayyana haka ne a taron manema labarai da ya yi a birnin Abidjan ranar Laraba, sai dai ya ce zai buga a sauran wasanni da ke gaba. Kar ku manta ku yi subscribing akan wannan YouTube channel din mai suna Abba Hassan Entertainment Studio domin samun ƙarin labaran duniya da ma na nishadi har da na wasanni.